Thank you very much. Democratic Party of PDP held a meeting in South December State Capital on Saturday, today, August 23rd, 2025. The forum extensively deliberated on the state of the nation, the security situation, democratic values, as well as ongoing efforts to position the party and make adequate preparation for its forthcoming national convention. The forum expresses profound gratitude nationwide for their steadfast loyalty in the face of serious intimidation and untold anti-democratic actions by the APC-led federal government in the last by-election. Cannot diminish the party's strong grassroots appeal for the growing public yearning for the return of affordable living and relative security experience under the PDP-led administrations of the past. The forum urges members and supporters of our great party, as well as the entire citizenry, to hold fast to the vision and principles of the PDP in spite of the growing intimidation of the opposition by the government in power. This sad situation should only be seen as a sign of serious desperation of the political party, that is the APC, with no agenda, no vision, and which is doomed to face inevitable rejection by the masses of this country in 2027. The forum reaffirms its full commitment to the resolution of the 101st National NEC meeting of July 25th regarding the November 15 National Convention. It urges members to resist all attempts to derail the convention by anti-party forces, but to see the PDP as the only democratic institution and viable alternative for restoring Nigeria along the path of good governance and national development. The forum reaffirms its commitment to rescuing our dear country, Nigeria, and Nigerians from the divisive governance of the style of the APC, whose policies have continued to cause more hardship and misery to our dear people. The forum particularly commends initiatives by the government of Zamfara State in significantly curbing insecurity within the state, but condemns the continued monstrous killings in Katsina, Plateau, Niger, Benue State, and other parts of the country, and calls on the federal government to be more responsible to the protection of lives and property of our dear citizenry. The forum condemns the militarization of the last Saturday by-election, characterized by widespread irregularities, vote buying, and violence, and call on Nigerians to be more circumspect in protecting their universal suffrage. Appreciation. The forum thanks the government and people of Zamfara State for not only hosting this meeting, but the uncommon hospitality extended to all, and also congratulate the governor of Zamfara State, Governor Lawal, on his exemplary leadership and notable achievement in infrastructure, health, education, and social services and security. The forum also commiserates with the government and people of Zamfara State on the passing away of the Emir of Gusau, and equally with the government and people of Oyo State over the recent losses of our traditional rulers in that noble state. Thank you very much.
a takaice so wannan kungiya na gwamnoni tare da haɗin gwiwan duka manyan makarraban ko kuma shugabancin wannan tsaro da zaman lafiya a wannan jiha wanda da ta yi mummunan ko ta yi ƙaurin suna wajen ta'addanci, kuma ta gode wa dukkan magoyan bayan wannan jam'iyya irin fice da aka yi da kuma abubuwa da aka yi wajen ganin cewa an fita an yi zaɓe da ya wuce, ko da yake ta yi tir da abubuwan da gwamnatin tarayya ta yi wanda ta kawo sojoji da 'yan sanda kamar ana raɗin badar saboda 'yan zaɓe wanda ba su kai sun kare kasafin ba su da wani yawa, kuma da dukiya da ta yawa ta yi amfani da shi wajen ganin cewa kamar za a kai yakin ba sasa a wannan ƙasa namu. Kuma an yi duba irin yadda abubuwa suka tabarbare ta wajen ganin cewa har yanzu dai ana fama da yunwa, ana fama da wahala, kuma jiki magayi ne. Muna kiran da rashin tsaro har ma gashi nan yanzu akan ma a kawo tsaro wa mutane, abin da ake shi ne a kwaci kuri'u a wajen al'ummar Najeriya. Kuma ta sake jaddada ganin cewa za ta zauna lafiya ta ga an yi wannan taro na koli na NEC wanda yake tasowa kwanan nan, kuma tana kiran da duk wayansu wanda bara gurbi da suke kokari su kawo cikas wajen ganin cewa an yi wannan zama da Allah su ajiye makamansu, saboda PDP ita ce kadai jam'iyya da za ta ba da dama da uzuri wa mutane su zo su kawo a zaɓe su, kuma su ba da gudumawa wajen kawo maslaha da abubuwan da suke gaba. Kuma ta yi jir da inda aka samu akasi wajen rashin tsaro a jihohi na Katsina da Plateau da kuma Niger da Benue da sauran wurare wanda mutane suke rasuwa. Mace kira gwamnatin tarayya saboda aikin ta ne ta ga cewa ta daɗa kawo tsaro, ba ta dinga siyasa da aikin tsaro ba wanda yake taɓa rayuwa da kuma kayan wato dukiyar al'umma. Ta yi godiya da ƙwarewa shi wannan gwamna na Zamfara wanda ya zama mai masaukinmu, kuma ya karɓe mu ƙwarai da gaske wajen bakwanta. Ta ji daɗin ganin cewa ya kawo wani kuduri ko kuma kuduri wanda ya kawo PDP suna mai kyau wajen gyara na asibiti na kiwon lafiya da ilimi da hanyoyi da sauran abubuwa na more rayuwa a wannan jiha wanda da ta zama kuma a baya wajen irin waɗannan abubuwa. Ta yi ta'aziyya da shi wannan gwamna da mutanen Zamfara bisa rasuwa da mai martaba sarkin Gusau ya samu a kwanan nan, kuma ta ƙara da yin ta'aziyya wa gwamnatin Oyo da gwamnan Oyo bisa rashe-rashe da aka samu a nan Oyo State. Ina fata ana yi fasara daidai. Na gode. Any question? Thank you. Any question?